Yanzu wannan waka da aka yi a garin nan, wannan ban Allah da ya zo ya waka ake ta da kura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wannan abu. Assalamu alaikum masu mu barkan mu sa kasancewa daidai wannan lokaci mai albarka. Wato Malam Abdullahi Gadan Kaya ya dan tofa albarkacin bakin sakamakon wannan zazzafin da dogon jami'in suna cas. Inda ke cewa da wannan musulmi ne aka cin take wakan nan ba a tsara ta ce ku ci akan wannan wakan. Ai har yanzu a dogon jari ana bakin sai an kai shi ga kotu aikin hukunci akan abin da ya aikata game da wannan wakan. Shin kuna ganin a dogon ta ya laifi a wannan wakan ko kuma su masu so su kama shi ne a jikin sai da wasu da duk suke tele a da Allah ka yi shi kaza mutanen rediyo suke tele a da a kuma da cewa za a kama a dogon za a kai shi zuwa facebook wato masu alfahar zuwa kotu a yankin mai hukunci don ne sa takwas da wasu kila da masu mu'ayarsa aisha na jamu suna da cewa to ai ba laifi ne ba waka kuma wannan kalmomin da ya faɗa ana amfani da su a waƙoƙin mu irin na da na hausawa. Don haka su basu ga wani abin aibu ba da za a cewa har za a kama shi akan wanda ya kama waka ta yi amma waka babu wani batun ba su za ka faɗa ko ga su can da yawa suna ga batun su ba kama shi ba sai a dogonta a kan mai coshi za a kama shi. Yanzu wannan waka da aka yi a garin nan, wannan ban Allah da ya zo ya waka ake ta da kura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wannan abu. Dan musulmi wanda ya tashi a cikin musulmi. Waƙoƙi na tada sha'awa na fitina, yara ƙanana suna koya, yarinya budurwa ta zo ta sunkuya wai saurayi yana mata gadon bayanta ana asosa la ilaha illallah. Balagagge kun wai ba za a yi magana ba, mutane sun kama baki sun yi shiru. Wajibi ne wannan abin ya gaggauta tuba a matsayin sa na musulmi muke mu'amala da shi, kuma ba shi kare ba da wanda za su yi nan gaba da wanda suka yi a baya da wanda suke shirin yi. Allah ya saka wa hukumar tace fina-finai ta Kano da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi da suke ta kokarin su bi su kare tarbiyyar Kano, addinin Kano, musulunci da tarbiyyar mu. Kuma wajibi ne mu taimake su wallahi. Idan sun yi ba daidai ba muna sukan su, in sun yi daidai kuma mu taimake su, mu daina bari ana yaƙar su. Musulunci suke taimaka, tarbiyya suke taimaka, addini suke taimaka. Yara suna ta faduwa wayek da neko da jarabawa amma duk sun iya waka. Yanzu duk sun haddace waka, kai ka ce allo aka rubuta musu ka haddace da. To a je ma ana ta jin waƙoƙin har kuma a zo ana koya mutane batsa. Idan yan Indiya sun yi ko yan Amerika sun yi ba mu da ikon mu same su, ba yan garin mu bane, ba yan addinin mu bane, ba yan kaza ba, amma dan harshen mu yazo ya kuma zuba ido mu shiru ba za a fadakar da shi ba, za mu yi nasiha ba. A'a ba daidai bane. Kuma duk wanda yake taimakon mai barna da yada barna wallahi shirye ga motsa da Allah, lokaci ne za ku yi ku gama. Wanda ma ka bada gudunmuwa ka lokacin da aka yi barna, aka yi abu ba daidai ba, ka fito kai bayanin ba daidai ba ne, Allah kubutar da kai da al'ummarka. Duk wanda ya bada goyon baya ko a ɓoye ko a fili ko a zahiri ko ya amfani da kujerarsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko wani abu, ya shirya kabarinsa da gamuwarsa da Allah. Allahumma fashhad ya rabbi ka shaida. Ku sani ya ku yan uwana, jin kiɗa da wa